mun tsinci kan a ƙasar da ke sun yi wata matsala ta rashin tsaro shi wani fitin da dai ya bata wani shekara da wuce da fara kansa da shekara da wuce da fara shi kansa ban gama ba ya da kyau da shekara da wuce na aikin kansa da labarin da suka tace shi yin shi da kuma a gama kuma sai daga cewa wata ne yana bukatar na farko ɗan jarida su wasu kalifin ɗaya su ga cewa matsalar ta ake yawan kallon ta ba ta da halin da ta cikin wani duniya da su kuma cikin abubuwan da ya shafa a laifin shi kuma wani fitin idan muka ne shi daga cewa fim ne kamar da FKD da ya saba muka yi fim wanda ya ci matasa halin da su ne shi da ya su matasa a kasar da su fasa hali na rashin aikin yi talauci da irin yawa to a karatun da mai yake mai ci wanda su ke kawo ya su wani tare na mai cewa wa'ana wasu da ta gudu su sawa a samu abubuwan da wani ana yi da su ta'addanci so wannan shi ne da yake sa da ce ba alhamdulillah duka da da aka tsara a farko da bari sannan suka aiki zo na wajen mutum da cikin shafi da su da shop da ga da labarin nan da su wannan shi ne mun samu karfe kala da farko magana ce da yanzu ba a da samun shi da yar sanda ta kasa ta ba da mun ne izinin su tun kwamishina wanda ya gabata na jihar wani kuma da zuwa wani magana suka ba mu mutum da karkawa tun da shafi aikinsu domin kar mu kauce bayan nan wani sabon kwamishina kuma sai ya zama da aiki muka da izinin muna bukatar kayan aiki da ke cikin da muke bukatar kayan aiki su da farautar masu laifi har zuwa motoci da makamantansu kai haɗa kaya ma na sa a ba mu sannan kuma aka ba mu ofisa wanda shi ne yake nuna da duk abubuwan da ya kamata a ci mutum ya yi a matsayin sa kasa da kana matsayin mutane da zaga irin yadda kake da irin yadda kake saboda kan musamman da wani da mutum bayan da haka kuma su jarumai akasari jarumai da yake da su da su sama da yusa na gaskiya da yake shi da saboda ka saka haɗa kai ya kasance jaruman nan haɗa son koyaushe a aiki da kasa amma yayin da ake gasa wannan shirin an samu wata matsala na ni a wajen da ake da shi na kwanta asibiti shirin da tsaya masu taimako na gwamnati kuma aikin alfazazi wanda kuma wasu sabi suka ci gaba da ɗaukar na kamar da wani aikin da lokacin da su sama na zuwa da kuma shi da shi da ake suna tsari su nasa hannun kawai kasar da kuma cikin mun yi aiki na kusan wata na kwana 20 da wata batun kayan aikin sunan nan mun ga kamar zo da sabon salo kuma wannan kamar da su na da ya ko da su wannan kuma shi ne tun daga lokacin da ne kuma sai a sake na da kuma sai aiki da kayan aiki da ina tsoro ya sake da kayan aiki da ko na wani ko da aiki sai ya zuwa da so yasa duk inda ke ina da kayan aiki da ko ina da kuma zan yi abin saboda wani
to insha Allah 25 ga Disamba din nan din da zai shigo cikin ne shi ma da nake yi da ba da yin ba sannan kuma wayar da haka akwai OTT platforms wanda ba shi yana da su zai saka bayan haka mun ji haka muna da za a ce kuma ta ce da akwai ofis nasa a ita da an muna so samu yi amfani da su domin da mafi inda kowane a gidajen kallon bal ba da kuma saboda ne na kusa da sabon da kuma ce mutane sun yi ba da muka yi shi sun shiga cikin birnin kan ko da har sa za a ce kwalliya ba da kuɗi ba sai wannan ya koma bangaren ne ya ai ga wannan fim din na ba da wani abin sa kai gaskiya dai na buga kasa saboda yanzu a halin da ake ciki ba tashi kake tashi a ramu suna kai kuma ka samu da sassu da kamata ce masana'anta da kai ta mai da kai a kasa ba da kuma ɗan kallon suka mara mu da kai wannan lokacin ya kamata su ka juya ka da su kamar da za ka gudunmuwa a cikin well, actually, you see, Nigeria is in a situation where having issues concerning insecurity. And if you study the society, you find out that poverty, lack of job, and things that actually contribute into this. And this is why I decided to put this subject and treat it in this way, because I was privileged to undergo a course in the University of Southern California on transmedia storytelling. During that course, I understood that these things are responsible for the situation we find ourselves in Nigeria presently. So we really need to address this issue, and the best way for us to address this issue is for us to move this. There was a technique down. Let's talk to our locals in our local language, just so we understand what the plight is, what it leads to, what some of the ways that we stop this. That's why I personally, I just feel the viewers will be able to learn what content, whatever speech you find yourself doing things that are illegal or wrong won't bring the solution to the problem. The best thing is for you to face as it is.